na ce har ka ƙara dambenka zan sama dambe uku kuma kowane naira 100 nisa kuma billahi lazi la ilaha illa huwa in kai winin guda kai duro guda an ka buge guda wallahi sai na baka 100 za ka yi dambe da alasa za ka yi dambe da junior ramadan za ka yi dambe da ayi kullum haya wa haya ina ce mana gudu na da a kawo a dauko take da ayi mutu wallahi duk ƙarya ta su ne to kai ko duk duniya dambe ba abu da ali ba ba abu da gardena ba abu da alasa ba ba abu da goban mai tafasa to shi kisa ba shi bane kihi na musulman ɗanya ne amma ya kamata a ce wancan kwallo to ina garkuwar cindo sarki ina garkuwar gobe tana da yaki ta san sangon ya ce don Allah ya raba ma Ali in ji sangon za a yi mai addu'a ranar Ladi amma ya ce ana cewa kan zai ciya ma mai kuɗi to don Allah ya aza mai kuɗi da shi da Ali ya rantsu da Allah Ali ya kai Washa na cikin bala'i jama'a wallahi washa babu mai tayo dan uwanka idan dan guru mana ina ana da washa ba yana gida washa na cikin shida kada Ramadan kada Ramadan kada Ramadan kada Ramadan ga dubun ka 10
amma da ka hita da kyau na rantsa da Allah ya to kale shi mai sa mana ruwa ya iya dambe ba gwada mata da su tashi he will excel yana da hannu taimako dubu goma ne ne ba da dubu takwas turmi guda an kan ba dubu hudu ne ba ku ba na an bugu ni bai burge yanzu wanga dangane ake nan au kai kai na uba ka ya dangane da uba kai da kasan waya buge shi sai ba waya buge shi ba ka ba ina mai sai da waya ina mai sai da waya kai ni ba so ko a saki ai saki kanka buge shi abu da ya ga mutunja kai yau shi kan lalace kaddara dan bunza ba ni ba da aronka ba ni sai shi ya gurma da kai mutai kai kai no ba ba kai la ilaha illallah kai kai mutai ka da
okay to a haka su ayi idan da dawa kaddara dan bunza zona okay dan tawaye to kaga naka shi ya dauka to in sun kai nawa za a basu 20,000 to tun da ka ce talaka haki idan da na yadda zan basu 20,000 ina mata taso to jama'a akwai wani ba Allah da an shekarun jiya ya ce wallahi tallahi ko ba shi wayan nan za a kai hannun DSS ko a yi da ni wallahi zai ba da naira 200,000 kyauta kuma wallahi ka ci banza aba 200,000 ni za ka bawa kuma wallahi ba a faɗa wanda ya ɗauke ta don Allah ku taimake shi gina da an ka ɗauke ta ko wanda ya ɗauke ta ya san shi ta don Allah ta yi an so shi kawo mini daga nisan shi sai Allah wallahi zan ba shi 200,000 kyauta don Allah ya ta yi kaso akwai something very important a cikin wayan don Allah ku taimake shi nan gidan da an ka ɗauke ta don Allah kun ga da magani ga nan ba a sata in an sata mai to bala'in kowa duk lalata gidan to a ta yi to dambe uku ya isa guda hudu ke nan okay musamman dambe kudi aka